kuma baya kwarai da gaske. Dama na hada abubuwa da dama, na siyasa, na kasuwanci da sauransu. To musamman na harkan kasuwanci da kuma tattalin arzikin ƙasa an samu koma baya kwarai da gaske har ya ƙara mana talauci a ƙasan. Har yanzu ma ana cewa a duk duniya ba inda aka fi talauci kamar Najeriya. Kaga wannan ba abu bane mai daɗin ji ko kuma yanayi. Fata na shine idan Allah ya yarda kuma mutanen Najeriya sun yarda sun dawo da mulkin PDP, za mu sake duba waɗannan abubuwa, musamman tattalin arzikin ƙasa da zaman lafiya da kuma haɗin kan jama'an Najeriya wanda aka rarraba wajen ba da ayyuka ga jama'an Najeriya da sauransu wanda gwamnatin APC ta yi. Za mu gyara waɗannan abubuwa domin 'yan Najeriya su sami haɗin kai, su samu zaman lafiya da kuma mu haɓaka tattalin arzikin ƙasar Najeriya baki daya. Haɓaka tattalin arzikin ƙasa a tsohon mataimakin shugaban ƙasa, in ka duba ƙasashe kamar Koriya, India da sauran Singapore waɗanda tare muka taso lokacin samun 'yancin kai, an ce sun samu haɓakar tattalin arziki saboda inganta harkokin masana'antu. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa, masana'antu a ƙasar nan duk sun kwanta yanzu, sun rushe, musamman a wurare kamar su Kano, Port Harcourt, Lagos, Maiduguri, Yola da sauransu. Idan har Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa, ya za ka yi akan harkokin masana'antu da kuma samo wa matasa aikin yi a waɗannan masana'antu? To, ina ɗaya daga cikin waɗanda suke da masana'antu a nan Yola, Abuja da kuma wato na ɗaya dai akwai tsadan kaya. Na biyu, gwamnati ta zo ta aza haraji waɗansu abubuwa da muke bukata domin mu ci gaba da ayyukanmu a masana'antunmu. Na uku, ba mu ma da hanyar samun kuɗin waje ko kuma dala ɗin wanda za mu yi amfani mu sayo kayan aiki da muke bukata a waje. Kai dai ga matsaloli daban-daban, waɗansu wuraren mu rufe, waɗansu wuraren kuma ba yadda riban yake, sai dai ka sake sallaman ma'aikata domin ka ɗan samu riba naira ɗaya, naira biyu domin rayuwa. Amma masana'antu kan suna cikin matsala kwarai da gaske, kuma idan ba an sami gwamnatin da ta san matsalolin masana'antu ba, to ba za a samu wannan gwamnatin kamar ma bata damu da kowa ba, bata damu da komai ba. Ba ruwanta da manomi, ba ruwanta da ɗan kasuwa, ba ruwanta da masu masana'o'i, ba ruwanta da kowa. Tana nan kawai tana harkokinta. Wazirin Adamawa, amma wannan dai zargi ne, domin akwai ayyukan noma da yawa da wannan gwamnati na jam'iyyar APC take a duk fadin Najeriya. Su mutanen Najeriya kawai su za su iya magantan wannan abu, maganin wannan abu kuma canja gwamnati. To, tsohon mataimakin shugaban ƙasa, idan ka duba jam'iyyarka ta PDP, akwai rudani da yawan gaske akan wani bangaren ƙasan ne za a samu shugaban jam'iyyar, kuma a wani bangaren nan za a kawo ɗan takara. Kowa yana faɗin cewar hakika kana da structure a duk faɗin tarayyar Najeriya, amma wasu suna hangen cewar bayan mulkin shekara 8 daga arewacin Najeriya wanda shugaba Muhammad Buhari ya yi, yana da wahalar gaske a sake samun shekaru 8 ko kuma na ɗan arewa, musamman jam'iyyar ta PDP. Me za ka ce akan wannan? To ai da farko dai maganan karba din nan, jam'iyyar PDP ita ta fara kawo shi a ƙasar nan. Jam'iyyar APC kam shekarun ta nawa, har yanzu bata kai shekara 8 ma da kafawa ba. Amma in ka lura da mulkin jam'iyyar PDP na shekara 16, kusan shekara 14 duka mutanen kudu suke mulki. Mana Obasanjo ya shekara 8, Goodluck ya shekara 6, Marigayi Umaru ya shekara 2 kawai. So ta gefen PDP mu ba mu da wannan matsala. Waɗanda suke da wannan matsala su ne ta gefen APC, don su suka zo suke kwaikwayo da abin da muke yi. To yanzu sun yi shekara 8 a arewa. Don haka ba su da wata dalilin da za su ce ba za su ba 'yan kudu su ma nasu dama domin su fidda ɗan takara wanda zai tsaya zaɓe. In Allah ya bashi shi kuma ya karba. Amma mu wa jam'iyyar PDP ba ta kama mu ba.
domin ga yanayin namu yadda yake. Baya ga haka kuma mutane sun kasa ganewa cewa tsarin mulkin Najeriya ya ba kowane ɗan Najeriya dama daga ko'ina yake ya tsaya zaɓe. Wannan shiri da muka yi a jam'iyyance shiri ne domin mu ba kowane ɓangaren ƙasar nan dama su ma su fidda ɗan takara na shugabanci na ƙasar nan. Ma'ana muna so mu tabbatar da adalci da zaman lafiya da lumana a ƙasa. Ai mu muka fara kawo mu a PDP, ba waɗansu bane suka fara yi. Waɗannan kuma yanzu ne yaushe aka haifi jam'iyyar APC, shekara na ce yanzu bai ma kai 8 ba, amma an ba su dama, don haka wajensu yake ba ɓangaren mu ba. Mu ɓangaren mu lafiya lau muke, ko daga ina ɗan takararmu yana iya fita kuma mutanen Najeriya su zabe shi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa a shekara ta 2019 an tsaye da kai ɗan takara a jam'iyyar PDP. Ne irin kurakurai kan lura wanda kake ganin zaka gyara idan har Allah ya sake sa jam'iyyar PDP ta tsaye da kai ɗan takarar neman shugaban Najeriya? Wani irin kurakurai ka koya, wani irin darasi ka koya, musamman har abubuwa ya kai ga kotu da sauransu, da kuma yadda zaɓe ya gudana, da kuma wannan sabon doka da aka gabatarwa na gabatar da sakamakon zaɓe kai tsaye da sauransu. Wani gyara ne ko kuma wani kurakurai, wani darasi ka koya wanda ya kamata jam'iyyar PDP ta koya a wannan zaɓe da za a yi a shekara ta 2023? Abubuwan da suka afko shekara 2019 abubuwa ne waɗanda gwamnati ta yi amfani da su wanda bai dace ba. Ta yi amfani da jami'an tsaro, ta yi amfani da hukumar zaɓe don sace zaɓe da sauransu. Amma wannan dai zargi ne a wazirin Adamawa, domin kotun koli ta tarayyar Najeriya ta tabbatar da hakikancin zaben da aka gudanar a shekara ta 2019. Yanzu dokan nan da ake so yanzu a yi, ai tun 2015 aka yi dokan nan, amma shugaban ƙasa ya ƙi ya sa hannu, domin ya sani idan ya sa hannu za a samu ci gaba wajen adalci a wajen harkokin zaɓe, amma ya ƙi ya sa hannu domin su sace zaben da suka sace na 2019. Wannan ma zargi ne, saboda kotu koli ta tabbatar da zaben da aka yi na shekara ta 2019 kuma kotu bata ce an sace zabe ba. Wannan magana yana hannun 'yan Najeriya da kuma wakilansu da suke cikin majalisar tarayya. Yanzu kuma gashi an sake kaimar dokan, ko zai sa hannu ko ba zai sa hannu ba, muna jira mu gani. Ya dangantakar ka yake yanzu haka da tsohon shugaban kasa, wato wanda ya shugaba, wato Olusegun Obasanjo? Ya dangantakar ku yake yanzu? Lafiya lau wallahi. Da shi shugaban kasa na yanzu kuma Muhammadu Buhari fa? Ya lafiya lau, ba komai. Kuna dan haduwa? Muna haduwa da shi shugaba Muhammadu Buhari? Barai mun hadu, kaga mun hadu wajen auren dan shi, bayan da auren ma mun sake haduwa, kuma ina ji kwanan nan ma wanda kila za mu hadu. So muna haduwa ba damu. Menene kake ganin za a yi a gyara wannan shiyar tamu ta arewa maso gabashin Najeriya, inda aka samu koma baya? Kuma idan ka duba a tarihin kasar nan bamu taba samun shugaba wanda ya fito daga shiyar mu na arewa maso gabashin Najeriya karkashin mulkin demokradiyya salon America da muke bi ba. Idan Allah ya sa ka zama shugaban Najeriya, me za ka yi wa wannan shiyar tamu ta arewa maso gabashin Najeriya? Da farko dai zan kori Boko Haram, domin ba wani dalilin da za a ce wai yau shekara 10 muna faɗa da Boko Haram. Ni ban ga dalilin ba ko kaɗan. Mun yi yakin basasan Najeriya fa wata 30 cak cikin kurmi, inda nan da nan ba za ka isa ka ga mutum ba, amma muka gama yakin nan cikin wata 30. Sannan yau a ce a ƙasan Borno, inda ba daji ba, ba kurmi ba, ba kome ba, sannan a ce yau shekara 10 mun kasa mu kori Boko Haram, mu dawo da zaman lafiya a kasashen Borno da Yobe, har ma da makwabta irin wani lokaci su shiga wajenmu a nan Adama su saci abinci su gudu su koma. Wallahi ba zai yiwu ba, ba yadda zan yi bar wannan abu ya faru haka. Zan dawo da zaman lafiya a nan yankin. Baya ga haka kuma duk waɗansu wurare a arewa inda duk yayi iskanci ne, ya zai a ce ana satan mutane, ana kaza wai yan sanda ba sani ba, wai soja ba sani ba su shiga, wannan ba zai yiwu ba, billahi lazi.
yaya kake ganin matsayin matasa, don muna da matasa da yawa a tarayyar Najeriya, a duk ƙananan hukumomin nan na Najeriya muna da matasa waɗanda ba su aikin komai. To waɗannan matasa su suke tada fitina kamar na rigimar IPOP da ke kudu maso gabashin Najeriya, da Boko Haram a arewa maso gabashin Najeriya, da wasu 'yan ta'addanci a wuraren Sokoto, Kaduna, Katsina da sauransu. Yaya in Allah ya sa ka zama shugaban Najeriya, me za ka yi akan waɗannan matsalar matasa waɗanda su ne suke da fitina, su suke shiga Boko Haram, su suke shiga IPOP da ake fama da su a ƙasar Igbo da kuma wasu ɓangarorin Najeriya? Matasa. Illolin matasa shine a samu musu aikin yi. Aikin yi kuma akwai fuskoki daban-daban. Akwai ta harkan gwamnati, akwai ta harkan kasuwanci, akwai harkoki da dama wanda gwamnati za ta iya budewa matasa samu ayyukan yi. To ba samun ayyukan yi kawai ba, hatta ma a waye musu kai cewa ba daidai ba ne su shiga ko kuma su yi irin abubuwan da suke yi dinnan kafin samun musu abubuwan da za su yi. Wannan ma wayar musu da kai shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a yi. Sati 2 da suka wuce wani babban sarki a ƙasar nan ya kira ni, sai ce mini abubuwan da suke faruwan nan fa waziri, akwai hannun dagatai, akwai hannun hakimai, akwai hannun sarakuna. To wani shugaba ne zai zauna ya ga duk waɗannan mutane an haɗa baki ana ta'addanci a ƙasa sannan baya ko menene? Ai wajen shugabanci yake. Ni dai ban ga wani wanda zai zo ya mini wannan shegantakan ba. Duniya baki daya ana zargin cewar babbar matsalar Najeriya shine cin hanci da rashawa. An kama mutane da dama, kuma ana ganin mutane da dama waɗanda kirikiri sun handame kudaden Najeriya sun kai ƙasashen waje suna rayuwarsu, amma gwamnatocin baya har zuwa yanzu bata ɗauki tsauraran matakai akan harkar cin hanci da rashawa ba. Kuma wannan cin hanci da rashawa daga sama zuwa ƙasa. Wazirin Adamawa, in ka zama shugaban Najeriya, yaya za ka magance wannan matsalar cin hanci da rashawa? Cin hanci da rashawa ba sai lalle ta fuskan kusa da mutane a gaban shari'a ba. Akwai hanyoyi da dama da za ka bi ka tabbatar da na ɗaya dai satan da aka yi a baya an dawo da su domin ci gaban ƙasar nan. Na biyu, inda mutum yaƙi wannan kuma ana abin nan kusa da shi gaban shari'a. Abin da ya kamata shine a dubi hanyar shari'ar mu, domin wani lokaci sai ka ga shari'a guda ɗaya ya ɗauki shekara 7-10 ba a kammala ba. Ina so ka tuna lokacin da muka zo mulki na PDP, mun zo an ce gwamnatin Abacha sun saci kuɗi da yawa. Na sami shugaban ƙasa na ce mishi, idan mun ce za mu kai mutanen nan shari'a, to har mu gama gwamnatin ba mu yi komai ne ba. Mu kira su, kowane ne muna da lissafin kuɗin da ya saca. Muka kira su, a nan take aka dawo da kuɗi wajen biliyon $4 muka karɓa. Waɗansu kuma mu ce musu, ku dawo da kuɗi amma fa ku kafa masana'antu ko ku yi kaza ko ku yi kaza ko ku yi kaza. Duk wanda yake kuma shi kenan mu gufa da shi gaban shari'a. To wannan tsari wani lokaci ina tsammani kamar kusan shekara 15 zuwa 20 da ya wuce taki sun yi haka. Lokacin rashawa da cin hanci a taki har ya wuce na Najeriya. Duk an kwashe kudadensu, duk an tafi da shi kasashen waje. Da wannan shugaban kasan ya zo sai ya kira su gaba ɗayansu ya ce musu, to kowa ya dawo da kuɗin da ya sata. Na ɗaya, ba haraji. Na biyu, ina so a tattalin arziki waɗannan ku yi masana'antu, waɗannan ku yi hanyoyi, waɗannan ku yi gidaje, waɗannan ku yi makarantu, waɗannan ku yi. Cikin shekara 10 taki ta zama kamar Europe. Wanda suka kashe kuɗi sun dawo da, ya ce haraji ma ba zai muku ba. To hanyar dawo da kuɗaɗen nan yana nan da yawa, amma sai shugabanni masu basira, wannan ya zo zan kama, zan daure, zan yi kaza, to yanzu wa ya daure? Bai daure kowa ba, bai dawo da komai ba, kuma an fi ma satan din yanzu. Wannan ma zargi ne, domin an kama mutane da yawa. Wannan gwamnatin jam'iyyar APC ta kama mutane da yawa, kuma har gwamnoni guda biyu a yanzu a kurkuku suke, kuma muna samun rahotannin cewar an kwato kudade da yawan gaske. Fitila na siyasa haske ne mai yayi duhu a gidan kowa. Ga dama an ba dan jin saban nan
da muka yi kenan da wazirin Adamawa, wato tsohon mataimakin shugaban tarayyar Najeriya a jamhuriya ta farko, a lokacin da muka tattauna da shi kan harkokin siyasar Najeriya da kuma yadda shi yake ganin abubuwa a mahangen jam'iyyarsa ta jam'iyyar PDP. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa